سيد الوجود أهل سيد الوجود جيباك سيد الوجود إني ما قلت نكر نفادي يا الله دكي نفارا تركي زل جلال تبارا تمكام كبام بسيرا دنجر من فاطمة تزارا الله تعالى ينسلاتي في ووالد كبا وسيتي ربنا maganin daƙiƙi sai da yau fa yar gida ce bai tuka za na zo na kwance Fatima Allah za na dace ki ban ziyara kawai nazarce ya Imam Al-Hasan Muradi gunka nan za mu zo mu faɗi ya mabudi ka ba ni budi dan sirrin Sayyid Al-Wududi gaisuwa gun Imam Husaini tannu mai sai jama'a jinuni Mama kyautar ki zaki ba mu dan Allah dan isar imamu gaba maganin musifa ka taho ne da karin canfa Sayyid Al-Kawn buɗe kofa ba ni mayafin yabo na yafa ahalin bait zanwa waka shugaba ce a ban mazaka bait kan ce na zo na ɗauka dan san da kake hawa buraka dan uwa ni abin da zami karwa nake bida nai dan halittu suna ta ai sun mance mai ake bida si dan bura ce mu dinga sala azumi hajji ma mu bulla sannan ya da jumulla ya ce da mu waɗi rasula la as'alukum ta shafa aiki duk sallolin ka sun yi burki rabu ya ce bai san aiki sai dai kaunar gidan mu aiki shi yasa nake bayani zan so al'umma su ji ni domin su nake wani ne su gane kakan Imam Husaini girma ba kamar rasulu daga shi koya har da filu ba kamar sayyida batul da duk ali za mu fara kaulu kuma aiki yake wa baiti dan uwa ai ta kara saiti domin ra'ayi cikin salati mun zo ba Imam Ali ba butula bare rasuli ba zan ba Husain fili a shekara in muke arali ai ku yanzu mun rike su tunda dai ba fatan kwacin su shugaba ne ta mu so su ta yaya ma za mu bar yaban su jirgin san su za ya tashi yan uwa mun shige cikin shi babu na tsaya gunaji dan su ne dan tuwa gabawa ranar nan da ba dagawa ba kudi ba buwa na dan waran da su shak za su fanda yunwa ran da Allah zai kusata kowa na cikin gazanta ga su radi kamar a rubuta ga Allah ba a mai gwaninta ba su ni rabu ya ci fuska dan uwa yanzu me ka aika sharholiyarka ustaz dole ne ka amsa ko a surfa ko kuma a jasa yan uwa kar ku ta ka kusa ranar nan kar kuma ta wasa din haƙin rabana ku sauke darkatan duniya ku sheke kar ku zauna ku kama yaƙe aikin ya wuce zama ku miƙe ya haƙin rabu zai gudana to nake dan uwa ka zauna mi bayani cikin limana inda ka gane rike ka gana rabu shi shugaba ya nuna ma'ana da haɗan amina shi ku alinsa su
su ya nuna a rayuwar maka da Madina ta hayati ku tallafe su ko ina za a je mu bi su gargadi yayi kar mu bar su hakin su ya ce da ku mu ba su ga yaya suke a salla na kula ku gode farilla su ga daya fari mu kalla su ne shi har cikin kamala ya fada kan yayo wafati ya ce ga fa'alu baiti su ga dai ne suke a sarki kowa ba su ba ya gutiti ku yake cewa ɗan gidan shi ya kiraye su a hadin shi ya kiraye su ƴan uwan shi suna da kima fare a kunshi baya so wani ya hantare su inuwa ya yi idan ka bar su babu wani dakwatan kwatinsu annabu ya ce a lallabe su wasu yau sun fi sun bugefe mun rubuta su wasu su shafe ko mu watsa mutum ya yarfe ya riƙe karawun ya ƙyalan ƙarfe ɗan uwa alasa ku gane ahalin baiti su kaɗai ne za ku kama ku wuce ku gone duk wanda ya bar su ɗan wuta ne jirgi ya ɗararwa mota ya bara bai cikin wadata shi gini ya fi kyau da linta magana ce wai na ɗan shigota can iya da ya san ubanta bera ya ƙware ya sata Allah za da ya na fahimta alƙali ba ya san fusata bara dai kawai na waske ya Allah ka sai ka wanke baitin da na so na sake ko ciwon kauni za ya warke bari dai in rufe kasida mun yi wa ala baiti sheda su ka dai Mustafa ya zaida mu tsaya nan gobe sai mu huta bari in gaida al'azimu shugaba wanda shi ya babu dan sanar Annabu mun baka rayuwarmu ba duma maganin masifa ka fara hattara khalifa nana na gara mai kitafa annabu kika yi diri da sufa sai da kai yayi mamaliyu mai mutamun rabo da haihu ya sadauki zubin kawiyu baban Zainabu da Azzakiyu ya Imam Alhassan ubanmu ka yasa ake tsanar mu sidi dama kana ganin mu dan Allah kai rabu mu samu sama ba ta hawo da gadi ga munan gun Imam Husaini ya Imam inna ce ka ji ni dan Zahara dan iri ka bani abidi ne farar dabara kai koyan shugaba ka tara sadakar sirri kai ka fara sajjadi da kai nake gadara gaisuwa ba irin ulumi kora hami ka kora gami sama gautan mudu arami imamu zanje duka imami ya fara sadiku muradi tidi saura kaɗan na faɗi da famun azani sirdi su danni tannai tsawo ya rodi Musa bin Ja'far mashuhuri kin ka sharri abi ka kairi kai kake sawarai sururi kazum kai zan yi wa kirari an riga an sha zamanka sanya hannu da rera waka ne shari'a da ma haƙiƙa yarda da ni kuma ka bar naka da Muhammadu kai na ƙari rayuwa ta abuta tare babu ranar da za mu sare jawad a fadar ku muka ture ala alhadi sha ƙira'a ku kaɗai ke sanin shari'a aliyas ɗinka babu a'a idan ka ce a'a ai bara'a Alhassan askari mutum ne wanda san ba kamar shi shi ne ai na sha biya mun faɗa ne a so ka kokar a so ka kai ne almahadi dole na yi batun shi li zai zo duniya ta tashi rashin kulawa da lamarin shi shi ke zan hauhawar farashi tune kula fa'u in ji Allah in ji Muhammadu Rasula rashidai ne bara na kwalla wanda kalisi shi da Allah sai da Zainaba a zauna tunda Zahara uke ta nuna na rike sanki yar amana dan Annabi sanin je Madina dan uwa nan fa za mu kulle kan ka ba dan su baka kale na ba hanyar da za ta fulle
dole to fa yan da'irar batulu a zage dantse a kare balu ai ta yada annin rasulu kar a tsaya ko a wannan halu dan uwa Allah kyautaniya ya ba mu iko mu ke biyayya ta zahiri har irin ta uya ya kauda duk ma'asiyin amaya.